abinda 'yan tijjaniya suka kudurce shine salatul fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa annabi Muhammadu. Mu mun yadda yanzu in mun soki salatul fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar salatul fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba. Amma tun da ba mu yadda ba saboda haka yanzu in ana so a jingina wa malam lawal cewa ya ɓaci annabi, to abinda ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta?